taka birki na mika samu gungwani jarumi na farko duka baiti idan na sako gaisuwa dole zanami ko masoyi na tun a farko rabbi sallu ala nabi jarumi na wadan amina. Zan wuce baitikan amarya har da ango a yau ku shirya kun yi aure yau babu karya kun zama ma ku kyauta niyya tun da bauta ku kai niyya yan uwa na ku duka sun zo walle duk dan daya ku murna. Jarumi na bai zamo wa jarumi sai da jaruma dai duk abokai ku daina ruwa tun da mata gidan ku kwa kai kana nauyin taka a zagai to kwadon haka kai niyyar dan marada ka sauke nauyi. Ku kawaye gurin amarya ta yi aure ta bar ku baya zai fi kyau rai ku sanya niyya duk samari irin na karya ku guje musu don ku shirya shekara in ta zo a daura muku aure ku raya sinna. An yi aure muna ta murna na ga kowa yana ta murna yan uwa ma suna ta murna ga abokai suna ta murna har kawaye suna ta murna an yi aure irin na kauna dole kowa ya nuna murna. Ke amarya ina kiran ki shawara ce ni zana baki gumujina ki sauke kanki tunda ya zama garkuwar ki za ya kare dukan hakin ki to ki zauna ki marbiyayya karki daude zigar gawaye. To ba ango na zo ta kanka yau ba nauyin tana a kanka ta amince ta je gidanka dan ta kare dukan hakin ka ta yi komai du'a ka san ka to ka zamto kamar ya rumfa gunta dan kare martabarta. Gaisuwa ta awun iyaye duk da wasu ku ba su raye addu'a ta wurin iyaye rabbi kunti gare su yayi haska ɗaki na gabarin su kana kai yaye zunuban su tun da kai ne halla gafuru. Na gayayye suna ta murna ga Buhari yana ta murna yaya Sani yana ta murna yaya Yusuf yana ta murna yaya Mas'ud yara murna yaya Alhaji Siraj shi ma ya taho dan ta ya ku murna. Yaya Samin yana ta murna yaya Sagir dan baba murna yaya Nazi yana ta murna yaya Dini yana ta murna yaya Hassan da Hussein murna yaya Innusa yana ta murna yaya Umar yana ta murna don kwa ya shaida kun yi aure. Anti Shafa'ati na ta murna anti Hajja tana ta murna anti Safiya tana ta murna anti Shamsiya tana ta murna anti Fa'iza da murna anti Sha'awa Natti da murna don kwana ganta bikin ku ta zo. Anti Aisha tana ta murna anti Maryam tana ta murna anti Khadija tana ta murna anti Rabi ana ta murna anti Sadiya tana ta murna anti Binta ita ma na ganta tana ta murna. Anti Hadi
murna, anti Shinde tana da murna, anti maman Hafsat da murna, anti maman Mubi da murna, anti Tabba bana da murna, mama Hasiya jikin ku ta zo walladu dan ta ya ku murna. Na ga kannan ku duka sun zo sun taho dan ta ya ku murna, ga Halifa Abdullah sun zo, na ga Nura da Gamba sun zo, Abbasile suna ta murna, na ga Jabir da Kabir sun zo walladu dan ta ya ku murna. Sama Ahmad suna ta murna, ga Kabiru baban Anisa, Alam Shehu baban Sumayya, Bilkifulu baban Abdullah, ga Abulkair na ga Shima, na ga duk sun taho da murna, walle sun shaida kun yi aure. Hajiya ga Hamida Suma, na ga Zainab da Nafisa Suma, Aisha ga Nana Suma, na ga Maryam da Ummi Suma, na ga Nusaiba da Mama Suma, Fadiya har da Zi abun ga na ga sun zo ta ya ku murna. Ga Muhibba Mubina Suma, na ga Fati da Muwanda Suma, na ga Mami da Hussein na Suma, Yasmin har da Umaira Suma, ga